Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na dandanan jaridar Aminiya. Inda muke tare da editan jaridar Aminiya. Kamar yadda aka saba a kowane mako, yau ma Allah ya kawo mu wannan lokaci inda zamu taɓa batutuwa da suka jibanci abin da jaridar ta kunsa ta wannan mako. Sunana Jamilu Adamu, ina tare da editan jaridar Aminiya, Malam Salihu Magira. Edita, barka da zuwa. Barka da Edita mai jaridar Aminiya ta kunsa ta wannan makon musamman manya-manyan labaranta. Ta babban labarinmu na wannan makon mai taken kwana gari a gadon mulki, yadda gwamnati suke tafiyar da mulki ba kwamishinmu ne. Idan za a tuna a yau ne Juma'a ke cika kwana, gwamnati suke cika kwana gari da karɓar mulki, amma fiye da kashi biyu bisa uku suna nan su kaɗai suke gudanar da jihohinsu. Masu ɗan ƙoƙarinsu ne, wani ya naɗa kwamishina ɗaya, wani ya naɗa biyu. Amma akasarin waɗannan gwamnati suna zaune ba su da kwamishinan ba. So mun bi mun tuntuɓa me ya jawo kowace jiha mun jihohi, wasu daga cikin jihohin mun bi su sun ba da bayanin abin da ke faruwa. Sannan bayan wannan akwai labarin da ya yi amo shekara uku da suka gabata tsakanin AC Oruro da kuma Yenose Yelo. To mun bi ya halin da suke ciki, yanzu ita AC ta gama sakandiri tana jiran ci gaba a karatu, yadda shi kuma yi nusa yadda yake can a cikin gurukun bayarsa. So mun tattauna da iyalan bangarorin biyu. So ya magana ɗanta da aka ci? Yata ta kai shekara uku yanzu, ita ma ta isa sawa makaranta amma ba a sa ta ba. Sannan akwai labarin da ke cewa gwamnatin Sokoto ta fara mantawa da mu in ji 'yan gudun hijira. 'Yan gudun hijiran da 'yan bindiga suka ba da muhallansu sun ce a yanzu dai an bar su a 'yan kwanakin nan, in ba ga lokacin sallah da aka musu tallafi ba abin da aka yi musu. Sai kuma muka tattauna da wasu mutane kan yadda mutanen yankin kasan suke rayuwa a ƙarshen 'yan bindiga ɗin, da har ake nan ma wasu mutanen yankin sun ba da bayani yadda abubuwa suke gudanar da. Sannan akwai labarin da ke cewa kafa 'yan arewa 123 a Legas ta tada kura. Sannan bayan mun faɗi yadda abin ya faru da kuma yadda aka yi aka magance matsalar, to mun kuma tattauna da su waɗanda ake ganin 'yan acaɓan ya kasance sun tattauna da 'yan acaɓan ya rayuwar su take a Legas ɗin. Sannan akwai labarin al'ajabi wanda wani bawan Allah ya tafi shago ya ajiye motarsa, to ya ɗan sha giyansa ya bugu ya ajiye motar da ki a kan kujerar direba sai ya shiga shago. To da ya shiga ashe shi ya je fashi ne, ya gama fashi ya mutu sai ya zo ya ga ba mota, ya kira 'yan sanda cewa an sace masa mota. So shi kuma dama ana neman sa. To aka ce a tsare shi, aka tsare shi sai ya ce wai ya je bayan gida ne, amma kuma ya kimar cikin shagon ta nuna cewa ai fashi ya yi wa mutane. Sai kuma labarin a al'ajabin da wata mata ta saya wa kyanwa wata karya mai kafa shida, aka haife ta da kafa shida, inda wata mata ta saya mata keken guragu a wajen a kudin Najeriya naira 175,000, wanda ka ga mu a nan Najeriya nan mutum ma ba za a iya saya masa wannan ba sai da yadda, amma ka ga da yake tura ne su ta miliyan ata wa karya aka saya. To ai ta sai bangaren kasashen waje ko kasashen ita. To kasashen waje mun tabo labarin abin da ya faru a Afirka ta Kudu, duk da cewa ma mun sake taba shi cewa Najeriya ta yana kokarin ta kira waje kadanta. So mun dauko labarin inda ma abin da ya faru din, mun kuma tabo labarin da ke cewa shugaban Iran da Amerika zai wahala su gana game da samun maslaha kan harkokin kasan da dai sauran labaran kasashen waje. Sai bangaren wasa. Bangaren wasanni akwai an yi wa 'yan wasan Najeriya suka wakilci ma gasar wasan Afirka da aka kammala a Morocco ruwan dala, wanda aka ba su dala 300,000. Akwai masu da sauransu da haka. So mutum da ya saya zai ga irin labaran. Sannan akwai maganar shari'ar ɗan wasan nan Neymar Jr. wadda shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wadda kowanne yana kiran na bin kowa kuɗi, wannan yana cewa yana bin kuɗi wajen biliyan na wannan ita cewa tana bin sau biliyan kaza, suna nan dai suna abu nan. Bayan sun nemi sayi shi ba su samu ba saboda ƙungiyarsa ta PSG ta ajiye masa wajen naira tiriliyan ɗaya da wani abu. So za su ci gaba da shari'a da sauran dai labarun wasanni.
Masu kallon mu yadda wannan shirin namu na wannan mako ya kasance kenan. Ku kasance tare da mu a kowane mako don samun cikakkun labaran jaridar Aminiya. Sannan za ku iya ziyartar duk inda ake sayar da jaridu don samun cikakken rahoton da tattaunawa da duk abin da jaridar ta kunsa ta wannan mako. Mun gode.